wallahi na rantsi da Allah baka isa ba. Me yake nufi? Ni zaka kalla? Ka kalle ni ka yaudare ni? Wallahi baka isa ba. Daina kula ta zaka yi. Abin da kake so da kai kenan. To shine me? Shine me? Mazan yanzu ma ko baka ce kana son su ba ma ya aka kare ballantana ka ce kana son su. Ai yanzu namiji ya kai kansa ma ya ce yana son mace. Kwana nawa ake yi? Kusan ni dai fa ina bayyana da gaske a duk yadda ta zo. Don baki shi ba me yana daga hankalinki? Akwai matsala ne? Ina mijinki? Dani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa. Macuci azzalimi. Dan Allah malam, tunda aikin gama ya riga ya gama ka yi hakuri ka daina bina. Dani. Wallahi wannan al'amarin ne. Duk shi ya dame ni. Dan akwai rudani a cikinsa. Ni na rasa ma me zanci. Abu ne a duhu. Baka tunanin cewa zai zama matsala gare shi? Ba haka abin yake ba. Allah ya ba mu mafita. Kowa ya gani ya ga yarinya shafaɗe ya budurwa. Ko ke ma kina bin bayan su ne? To ayan samu labarin. Thinking something does not make it true. Wanting something does not make it real. Sometimes life is just an illusion. Ba za mu taɓa barin wannan abun ba. Dole ne mu miƙa Sadiq kotu. Ai tona asirinsa, ai tozarta gidanmu ne. Ƙarya ne. Gaskiya. Ba zan tsaya ja da ke ba, amma ya kamata ki ƙara tsayawa ki nazari sosai. In 2017, this journey starts from London and ends in Nigeria. Who made it possible? It's the unflappable and unsinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Mashadda and the incredible outstanding company Al Mubarak International Limited. Rudani. Zuciyata tana cike da rigici gani da rudani. Na so a ce ana iya hangen zuciya. Na tabbata da kin zubda mata da hawaye. I love you so much and I care about you a lot. I will explain everything to my dad. Please don't keep me waiting for too long. Rudani. Agitation, anxiety, danger, disorder, distress, dilemma. Rudani. Shi na man ba zan yi tsawon rai ba. Ba fayin kaina bane umarni aka bani kuma umarni. This film is a cliffhanger, grabber, page turner, pot boiler, capable of pesting you to your seat, making you wanna know more. Rudani. Duk mace ta gari ba ta taɓa faɗin sirrin mijinta. Wallahi zuciyata za ta iya bugawa. Ki yi haƙuri dan Allah. Karbi kaddara. Rudani. Jamilu Ahmad ya kasa movie. Story idea Abubakar Bashir Mashadda. Screenplay Nasur S. Gongwazo. Producer, the unflappable and unsinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Mashadda. Ba za a bar ta haka ba. Official trailer MS Minage. Rudani. Directed by Ahmed A. Bifa. Ba zama muka zo ba zuwa ne zan tafi da Habiba. Wallahi ƙarya kike duk da ke kika haife ta. Allah ko mara kunya. Zan ga yadda za a fita daga gidan nan ba Habiba. Habiba! In kin ga yadda take an baki sai an gama binciken da aka je za a. To ku tabbatar kuna shirin daukar da na babu gabo. Daga ranar da aka ɗauko ƴar ku aka kawo gidan nan aka ɗauko da na ba gaba. To za ku amsa kiran kotu dan za a je a karɓar mana hakkin ƴarmu da kuka salwantar da rayuwarta a nan gidan. Allah ka raba ni da wannan rayuwa wanda babu komai a cikin ta sai rudani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habiba. Ke! Me wannan zan gani?